kungiyar mawakan APC ta jihar Kebbi yan committee honorable Adamu Mudi Augi chairman Baburu Ango Adamu member Isa Abubakar Asadafi secretary membobin mawaka wadanda suka samu halarta daga cikin su akwai Yusuf Zalloto Sani Bagudo Yamshiko Sawwa Muzammil Sani Jabir Jega Ali Ambaura Ali Birnin Kebbi Musa na Allah Abdul Auta Basir Suya Kabiru Fiaro Umar Makosa Bilal Musa akwai sama su mutum uku da Allah ya bada na fara sunan su ya kasa na kasa kace akwai Suleiman Musa Suleiman sannan da wako mai gani wanda ba bata ba a wannan lokaci ah waɗanda suka yi zama da su sai wako wanda ba bata ba da Ibrahim Deleted. Kowa ya gabatar da sunan shi daga inda ya fito daga nan muka nemi kowa ya gabatar da korafin sa kuma kowa yayi magana sannan muka nemi shi wanda ake korafi a kansa Bello Aljanna ne ya jawabi na kariya cikin abin da muka fahimta shine an samu kurakurai a cikin tafiyar sanadiyar babu wani kundi rubutacce wanda ke jagorantar kungiyar tattare da akwai masu mukammai tattare da akwai masu makamai SO kenan amma babu wani tsararren rubutu wani littafi da kuke shi aje wanda ke doke da dokokan da tafiyar da ku haka muka fahimta sakamakon haka muna ba da shawara kamar haka maganar kuɗi 200,270 ba haka maganar take ba kuɗi 200,000 ne kuma wanda waɗanda ake zargi sun kashe ba haka abin yake ba sun ranta ne wani daga cikin su ya zo da abin da aka ranta mishi ga hannunsa abin da muka fata ran gata ana zargin kuɗin 270 ne sakamakon zaman mu muka fahimci kuɗin 200,000 ne sannan su waɗanda ake zargi sun ce tabbas sun kuɗin suna hannunsu amma sun ranta ne haka suka bayani gaban ku gaban kowa mun fahimci wannan har ɗaya daga cikin su zo da kuɗin ga hannu muna ba da shawara a dawo da 200,000 saboda aikin office shawara ta binyan ta uku chairman Bello Aljannari ya bada hakuri bisa rashin fahimta da aka samu tsakankanin shi da abokan tafiyarsa su ma abokan aikin sa su bada hakuri bisa rashin fahimta da aka samu na zarge-zarge da ya tashi tsakankanin su na biyar kowa na nan matsayin sa na shidda a kafa committee wanda zai fito da tsarin mulki na kungiyar cikin wata uku na bakwai kungiya ta shirya zabe cikin shekara daya na takwas a bude kofa duk mai ra'ayin shiga kungiya ya shigo da karshe muna godiya bisa ga wannan aiki da uwar jam'iyya ta bamu karkashin jagoranci Alhaji Abubakar Muhammad Kana Shatiman Manga sta chairman na APC Sa'id Isa Abubakar Asalafi committee secretary wannan shine sakamakon tattaunawa da muka yi da ku bisa ga abin da muka gabatar ga uwar jam'iyya ta diba ta yi gyaran take yi wannan shine a final result din mu zuwa gare ku da fatar za ku yi hakuri juna saboda Allah ku bi waɗannan shawarar da muka baku da waɗannan mambuwa ku waɗanda za su kawo muku ci gaba an ce a yi ƙoƙari a kafa a fito da tsarin mulki cikin wata uku daga yau da muke magana zuwa wata uku ku fito da kundi wanda zai jagorance ku kowane mukami ga aikin sa ga responsibility in shiga abin da ake kamata ai ga abin da kamata ai ba in mutun ga dokoka in mutun ya saba ga hukuncin da kamata ai mishi cikin wata uku na biyu bayan fitar da wannan tsarin mulki cikin shekara daya daga yau ku shirya ya za a yi zabe wannan za ku zabi shugabannin ku na dindindin za su jagoranci ko shekara biyu ko shekara uku ko shekara biyar wannan muna ganin idan kuka yi wannan muna ganin shine mafita gare ku a ta mu fahimta da fata Allah shi mana jagora Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko suna na Bello Bello Aljannari wanda aka fi sani da suna Wanwallo. Wanda a wancan lokaci da ni da abokanina, abokan harkokina, Allah ya kawo matsaloli kuma Allah ya kawo mana ƙarshen su kuma an yi maganin su. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah duk wanda yake cikin wannan kungiyar tamu
ta mawaƙan jam'iyyar APC na jihar Kebbi wanda duk yake ganin nayi mai ba daidai ba don Allah ina neman yafiya gare shi da yayi hakuri mu taro mu hada kanmu mu ba juna shawara mu ce da juna gaba mu kuma ce da jam'iyyar APC da al'ummar APC a gaba alhamdulillah alhamdulillah rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam sunana Musa na Allah wanda aka fi sani da mai shinkafa dan babu wakin gwani Kebbi wani APC a bisa ga wannan abun da yake tasowa ni jawabin ne nake so in dama na'am ni dama ba dan kungiya ba ne na'am amma kowanne sashe daga cikin su bayan sun samu matsala ya nemi goyon baya na gaskiya ne na shigo don a samu maslaha kai karshe a sasanta alhamdulillah bisa ga hukuncin da aka yanke na'am ni ban da wata jayayya amma abin da nake so duniya ta sani na'am still ina nan ba dan kungiya ba na'am I remain independent masha Allah mawaƙin gwamna mawaƙin APC masha Allah